man Ɗanladi yanzu a ina kake ganin kamar za a samu wanda za su yi wannan aikin? Ba matsala Alhaji, bara a duba almajirin ko anan ne, na san ba za a rasa insha Allah. Ya kamata saboda ina so a gyara aikin wajen sosai da Allah a yi aikin da ya kamata. Insha Allah. Ina wajen ma za a insha Allah. Da Allah a yi kokari da Allah. Okay, yanzu Ɗanladi kamar yadda na ma maganan kawai ina ga a dan dudduba da Allah a samu mana almajiran da za su yi mana aiki. Ya haci ai kamar ga wani almajiri. Okay. To ba matsala to shikenan ai mai magana mana kawai ko? Inda zai iya. Alhajin Allah gani. Za ka yi shara? Zan iya Alhajin. Shara da kyau muke so Alhaji ya ce. Zan iya. Ɗanladi. Alhaji. Wannan kamar na san wannan fuskar. A to ba abun mamaki Alhaji, wannan ai almajiri ne yana yawan zagaya unguwan nan. Ba kai bane Alhaji Magaji? Ni ne Alhajin Allah ni ne. Alhaji dama ka san shi ne? Rayuwa kenan fa Ɗanladi, rayuwa kenan. Wannan kana ji na Ɗanladi a baya wannan bawan Allah hafaskare na yi masa. Ya ci mutunci na sosai fiye da yadda baka tunani. Ni ma na san shi shine ake cewa Alhaji Magaji. Alhaji Magaji. Ka ga rayuwa kenan. In wannan yan adam ku daina butulci, ku daina kaskantar da mutum in kun gani ba ku san wata irin baiwa Allah ya masa ba, ku daina irin haka a rayuwa. Alhaji rayuwa ce Alhaji to shikenan yanzu kana ji na Ɗanladi? A kawai ya ban ma sharan kana ji? Ina zuwa Ɗanladi bari in ga. Alhaji zan iya wallahi sharewa duka zan iya. Ina zuwa ka san ba ko. Ina zuwa ina da akwai Ɗanladi. Lala ka je wajen POS can baya ka cire masa 100 kawai sai a bashi kawai ba a samu wani yayi aikin kawai ya share. Alhaji godiya nake. Alhajin Allah godiya nake. Alhajin Allah godiya nake. Ba matsala. Alhaji godiya nake. Ba matsala. Alhaji godiya nake. Ba da mu ba ku je Ɗanladi ba da mu ku je kawai ku je ba da mu.